dan shago ya gaci ba daya ne ya yau din bar uba ko kuna da labarin wannan abubuwan da malaman nan suke ta faɗi ce kucin da ake kai akan maganar zanga-zanga to mu ai arewa halin da muke ciki a yanzu in ba zanga-zanga ake ba gwamnati ta gane yan arewa suna cikin wani hali ko da kasar gabaki dai ko Allah ba ni kuma ka san da ma na yanke hukunci duk malamin da zaka ji ya ce kada ai zanga-zangan nan shi ma an kai Abuja an sa mai AC an matsa mai kuɗi a kawai Allah da gaske nake saboda in dai haka ne ba su kishin addinin musulunci in dai tana kishin addinin musulunci dan musulmi ya tashi ya ce zai nemi haƙƙin shi ka fahimce ni to ai bai kamata a ce kun yi dominating din su ba ku ce ba za a yi zanga-zangan nan ba ni ne abin da nake so da kai dan mara ka gane shagu zanga-zangan nan idan za a yi ta mita ta lumana dan Allah magana a kona gidan wani ko a dauki abin wani dan Allah wa bushi saboda ku kun ga dai mu musulmai ne ko to mu amfani da addinin musulunci kun fahimce ni dan mara zan wuce sai dai ranar zanga